Assalam sallamar girma ga shugaba sahibul kulli labbaika ya manta halhadi. Assalam sallamar girma ga shugaba sahibul kulli labbaika ya manta halhadi. Assalam sallamar girma ga shugaba sahibul kulli labbaika ya manta halhadi. Na dade ni ina da muradi rabbi Allah ka ban dama ya cika don na cimma muradin zuciyata ga mai girma. Kullum haka ne nake ta bida a gare ka Allah ka ban dama da iya fadar sahibul kulli sirrin da ya zarce komi ma shine isar duka kowa komai sahibul imani hadi. Assalam sallamar girma kun shugaba sahibul kulli labbaika ya manta halhadi. Farin ciki da jin daɗi na shine faɗar ka guri na ne a iya tunani na kai na ƙarshe makurar samuwar imani samuwar hakikar su fara Allah kai ne mabuɗi na zamani kowa da kai zai riko sannan ya zamo cikakke ga rabbani don haka ni na rike kan wayar da ni sirati hadi. Yaya zane cikin raina in bayyanar so da kaunata a gare ka kullum daɗi nake ji a cikin kalbina ina mafuta shugaba wallahi ina kaunar ka da gaske ne ke ka amunta don kai ake gani na a cikin masu kyan hali ba ni lalata son ka ne ya samar mani ta hakan nizarce duk mai tuni abadi. Assalam sallamar girma ga shugaba sahibul kulli labbaika ya manta halhadi. Ni na kanai shugaba bawanka hadimin ka masoyinka na zurfafa a kaunar ka da son ka ne tuni wanda ke zuciya ba zan bari ba na sake ka don ka isar mini a soyayya daɗi nishaɗi kyakkyawan farin ciki cikin dukkanin zuciya wallahi ya mahiru kaunar ka daban take babu duk madadi. Tausaya min ka ƙara kula ni shugaba in zamo naka tun fil azan a halicci ruhina don ya soka da ƙaunar ka haka shi yasa jasadi ya zamo a cikin aikin ka domin son ka komai yana yiwuwa na da himmar ka cikin ambaton jinka a cikin jini jijiya ka ratsa kashi da farko walai hadi. Assalam sallamar girma kun shugaba sahibul kulli labbaika ya manta halhadi. Na fahimta na gane ashe kai ne silar mu ga lillahi tun fil azal ka zamo sanadi kuma ainihin sila cikin ruhi Allah yake ambata maka komai ba a ima wallahi komai isar cikar mai matsayi bai ganuwar ka ga lillahi sai dai imani da miƙa wuya kullum ranka a ya hadi. Tafiya jini ta gabata da komai
Allah. Sirrin salati na zatin Allah kai ake so a yau kalla. Yau ka naɗe duka mulki ka zama shugaba har gurin hadi. Assalamu sallamar girma kun shugaba sahibul kulli labbaika ya manta alhadi. Abdul Zati mai cikakken ruhi maganin samuwar Allah. Imani annurin komai jinka yana ba da son Allah. Tafiya da kai shi na kyan tsarin mai tafiyar samuwar Allah. Don kai kaɗai na samun kashi ne dace zuwa gunsa jallalla. Kai kai isa ka cika annabi san babu tamkar ka ba madadi. Sallamar girma ga shugaba sahibul kulli labbaika ya manta alhadi. Fata nake da kyakkyawar niyya gunka Allah ina nema, ma'ana salati ga sirrinka wanda ya zamo mafarin rahama. Nema ka saka da alai iyayensa har sahabu ciki ka sa su ma ga auliya'u da shehannai su ma suna ba da son hadi. Na yi sallama gunka Shehu Ahmad Attijani da Jilani ƙarshe kure su mai zamani. Shehu Abubakar Maula ya murabbi cikar komiye nani. Kamanni komai kwarai Shehu Allah ya saka a karan sani. Don mai gidan kasura dullamumiddin kauni alhadi. Assalamu sallamar girma ga shugaba sahibul kulli labbaika ya manta alhadi. Kusanci gunka mai yantuwar bayi, sallama nake karayi a gare ka shugaban duk bayi. Amsa ka ce yau naziri iso ga gunka zauna ka me in yi na faɗa cikin ambatar wata saukakken harshe da hace in yi har ka ji ka musa wallahi hakan nake fata hadi. Wannan isar ka ce na ran sai matsayinka ne
girma. Ba a fahimta sai wanda Allah ya sanar masa a cikin nema. Ko shi kuwa ba hakikar ka zai yo sani ba, ina kuma ma zai san hakikar ka wallahi ayyai kaɗan gun sanin ka hadi. Abin dubi kake gani a ɗimauce har ma hankali ya wuce dubi. A gurin kuwa ɗaya kake amma fa daban-daban sanin ka kalbi. Kowa yana amsari da abin da ya zo masa a cikin kalbi. An kasa samu hakikar dukkanin amsa ɗai da ba adadi. Wadda ba illa haka ai abun yake mahi na rike son ka ba na ganin illa. Allah kai ya rika a cikin lamuransa haka na yo kalla. Don haka kai na rika ba saki ko yaya za ai da ni hadi. Binta ni alfahari na wannan shine buri a gona ka amunta. Kai kadai kake da wannan matsayin shi ya tsakanin roka amunta. Bisalam sai wata rana shugaba na barka lafiya hadi. Assalamu sallamar girma ga shugaba sahibul kulli labbaika ya manta alhadi. Assalam sallamar girma ga shugaba sahibul kulli labbaika